Ku nisa na zo, ku banci ma ba wata rana a zazzau muna wasa sai ga malam mamman ɗawai ya tsaya in gama wasa in kashe mu gaisa sai ku Muhammadu ya yi tafiya ta ya ɗan iro da sai ka kuma Muhammadu ko ku nisa na zo uban shi ma sarkin ƙarfi kada kan dam kamar shekara 13 daidai laban da in gan shi mamman ɗaliban da ya gani ɗan iro na fita neman mamman ɗana ya gabas na yamma na yi gusun na yi arewa ina ta fiɗace ɗan iro har yanzu ban gane ba na zamani na dajinmu ba da sai ka kuma Muhammadu ko ku nisa na zo uban shi ma saduwa da masoyi mai daɗi rabo da masoyi mai ciwo da ba ni gani na ɗan iro ka yanzu ba ni gani na mamman nau sarkin an ƙarfi karakan dam matso tare gaba ɗan iro tare gaba ɗan iro ka sha fama da mutane Muhammadu ya kuka kare da ilimu sannu da lana Muhammadu yana shan zazzau zamani na yi ni ko ina bin dawa ƙauyenmu don kwashe kula ɗan iro sarkin ƙarfi ɗan iro sarkin ƙarfi kada kan dam sai ka komo Alhaji Sani Zangon Daura ban je kan bawan Allah ban je kan bawan Dan Abdul Qadir mu je kan bawan Allah yeah.